Bismillahirrahmanirrahim. To, wannan wai dan wake ce. Ka ai wa dan wake na wulakanci. A ba wulakanci bane. Dan wake ne aka martaba haka. Lallai wannan in me yake da suna an amarya ta yi wannan dole uwar gida ta ji haushi. Cucumber. Wai me yasa aka saka mishi da mamaki? Idan kuna so in ci gaba da yi muku bidiyoyi ku danna min subscribe.